Ga abban kanawa ga zaɓin. Ya musu. Danna mana subscribe. Ta, ku danna subscribe. Ku sha kallo. Kanawa ga zaɓin kana. Ka lafiya kuwa? Kai, na ai wannan mulki na babara Allah ya tsine mai albarka. Wallahi wannan mulki na babara wallahi Allah ya tsine mai albarka. What? Mulkin babara. Wallahi kaga Allah na tunda Buhari hau han zuwan sa. To me yasa haka kenan? Shekara ta nawa kenan? Kaga Allah wallahi har yanzu wallahi gaba ɗaya ciki yunwa mutane ba kuɗi kai. A dan wanka gaskiya mu mulkin ba bara alhamdulillah. Kai yanzu daɗin mulkin ba bara kake. A gaskiya muna jin daɗi. Kai yanzu da kuɗi a jikin ka. Yanzu haka da kuɗi a jikin. Wallahi tallahi kaga ta ko ina harka ta kulle ba kuɗi a gari kawai gaba ɗaya ba kuɗi. Gaskiya to baka ba hanyar ba bara. Kai bari Allah ya kiyaye. Baka ba yanzu gaba ɗaya kuɗi na bahar ina Allah tsine bahar me san bahar kai ni fa kai ba kai to shikenan kai kawai ka je to shikenan ba damuwa tunda ka ce haka shikenan ba damuwa. Ga abban kanawa ga zaɓin kanawa. Ga abban kanawa ga zaɓin kanawa. Kai ga abban kanawa ga zaɓin kanawa. Ga abban kanawa ga zaɓin kanawa. Daraja ko komar ta ba sai gun masu baiwa. Ga abban kanawa. Dan sama'u mai haske na fitowa. Ga abban kanawa ga zaɓin kanawa. dan bahari kai dan bahar ko ka sha wuya. Ga zaɓin kanawa. Gado dan mayaudara zo ka kaɗe kulawa. Tun ina cin wuya ba zan nuna ba. Gashi rike. Dan baharin banza dan bahari. Dan wahala. Sai za ku kare wallahi. Waƙar kanawa. Ga abban